Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da zuwa wannan shafin namu mai albarka ne Arithmetic wanda yake koya muku Java Hausa tutorial a cikin harshen Hausa. An ba ku manta ba, mun yi bayani akan Java data types a bidiyon mu na 4. Insha Allah yanzu a bidiyon mu na 5 zamu yi practicalizing din abin da muka koya a wancan theory part na data types din. Sai ku biyo mu domin ganin yadda bidiyon zai daura. Sannan kada ku manta da Allah ku yi sharing, ku yi liking, sannan kuma ku yi subscribing. Yauwa yanzu muna cikin Java IDE namu. A bidiyon mu da muka tsaya a practical mun tsaya ne a daidai wannan gaba wanda muka yi printing din welcome to Java Hausa tutorial. So yanzu saboda time ba zan so mu goge wannan structure namu na farko din ba, sai zamu dinga daurawa ne akan wannan. Duk wanda bai gane abin da yake faruwa a wannan bidiyo na 5 ba, ya koma bidiyon mu na 3 zai ga yadda muka rubuta wannan structure din. Yanzu zamu yi commenting din wannan out saboda kare mana display din shi, sai mu ci gaba da abin da muka koya akan data types. Yanzu zamu sake wani comment sai mu rubuta this tutorial will teach you how to use data types. Wato wannan video na 5 zai koya muku yadda za ku yi amfani da data types. Example, mun ce int for integers ko int, let's say int a is equals to int a is equals to 5 is equals to 5. Mun yi terminating nashi da semicolon. Wannan int din shine data type na number integer. Sannan a din ana kiran shi variable name. Sannan shi wannan equals ana kiran shi initializer. Wato shi ke initializing din a na 5. Duk abin da yake cikin hannun hagu wato left hand side is equals to abin da yake right hand side wato hannun dama. So duk inda kaga E5 ne, duk inda kaga 5E ne, abin da ake nufi da shi wannan initialization din zai dauki duk abin da yake E ya ba ma 5, haka ake nufi. To duk inda ka kira 5, duk inda ka kira E a cikin Java program ɗinka kana nufin 5 ne. Yanzu mu gwada duba mu gani ko gaskiya ne ko ba gaskiya bane. System.out, na ce wannan system.out.println din zamu dinga amfani da shi wajen outputting din duk abin da muke so mu outputting. .out.println sai mu rubuta a cikin bracket e muke meye ne e, muna so mu printing din e mu ga me zai ba mu e, sai mu terminating nashi semicolon, sai mu danna alaman compiling kenan ko mu gani ko zai ba mu error. So dukkan alamu kun ga babu error. Yanzu kun ga 5 din mu shine e, mun kira e ya ba mu 5. Sannan println din da muka sa ya dawo yana blinking kuso namu a ƙasa. Sannan kuma yanzu idan zamu ci gaba zamu iya cewa a ƙasa int b is equals to 10. Sannan kuma za ku iya bada string a cikin shi wannan argument ɗin da zai taken. Za ku iya cewa shi string na gaya muku shi dole za a kwatin nashi a cikin semicolon, a cikin 2 quotational marks. Duk abin da ku rubuta shi zai ba ku, so kada ku yi confusing. Duk abin da ku rubuta a system.out.println a cikin bracket kuka ba shi double quotation, duk abin da ku rubuta shi zai ba ku, ko da ba Java ba yaren Java ba, ko da me kuka rubuta shi zai ba ku. Yanzu za mu iya rubutawa
in is equals to a is equals to sai mu yi closing din shi a is equals to, sannan kuma idan kana so kai concatenating wato ka hada kalma da kalma a cikin shi wannan argument din zaka yi amfani da plus, sai mu sa plus, za mu iya sawa a is equals to sai ya kira mana asalin a namu. Wannan string din da yake ciki a is equals to wato open quotation da closing quotation din nan sai zai bamu wannan a is equals to, sannan kuma muka sa plus wato ya hada mana da me a namu 5 sai ya bamu, sannan sai mu zo nan kasa sai mu sake rubutawa, sai mu zo kasa sai mu rubuta system dot out dot print ln, sai mu rubuta b bash quotation, zamu iya cewa b is equals to, sai mu zo mu concatenate nashi da b wato mu hada shi da b, sai mu colon din b namu, sai mu terminate nashi da semicolon, sai mu ga me zai bamu, sai mu compiling yanzu mu gani in ba error. Sai yanzu kun gani ya dauko ya ce mana a is equals to da muka rubuta shi a cikin string, sai muka kira a 5 kenan, b is equals to sai muka kira b wato 10 kenan. Sannan kuma za mu iya yin amfani da arithmetic operators, zan yi bayanin shi insha Allah a bidiyon mu na gaba. Shi arithmetic operators wayansu operators ne da muka saba gani a cikin mathematics namu na normal wato lissafin mu, wato arithmetic operators kenan irin plus, minus, equals to, multiplication da division da modulus da sauransu. Wato ga sunan bari rubuta su a cikin comment, sa su a cikin comment. Wato muna da sunansu ana kiransu arithmetic operators suna nan. Muna da plus wato wannan kenan ko, muna da plus, muna da subtractors wato addition shine plus din nan ko, subtractor subtraction operator, muna wato za mu sami shi minus kenan, muna da multiplication operator, za mu ce mishi shi kuma times kenan. Sannan muna da modulus ko kuma division operators, operator shi gashi nan. Sannan muna da na ƙarshe muna da modulus shi kuma ga yanda yake percentage ne shi modulus. So insha Allah a cikin bidiyon mu na
na gaba zan nuna mana yadda ake yin amfani da wayannan arithmetic operators din nan. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi sharing, ku yi liking, kuma ku ci gaba da kuma ku danna alamar ƙararrawa da yake jikin YouTube naku domin samun wayansu bidiyoyi namu da zaran mun ɗaura su a YouTube. Mun gode.